Giden sarauta, giden sarauta, giden sarauta, sanawa ta gaggawa mai matakan muhimmanci ga duwan makallaci, kuma mabibiyan shirin fim ɗinmu na gidan sarauta, ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matakan muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha ta mu, ku mana subscribe, like da kuma comment. Sanan ne da zaran mun sakiri wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa baki ɗaya. Ba ma iya wannan ba, sauran bina-binan ka ne duka za ku ga muna kawo muku duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku, a gare mu. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske. Ima nan ya fi manto, amma ai kuma ko ina ai ka san mu uku ne. Eh ku ba shi ma noman za ku zo na shi a kan kuzi, yana kan kuzi ya kuna kan kuzi na. To ita wannan ita ce ma da jami ta zo ka gane sai kowa zauna da ta nan ne. Zaran mun kawo muku wasu shirye-shirye za a yi muku da alamar sanarwa, da ku ci gaba da yi mana subscribe, lacin da kuma kwamentanan ne da zaran mun kawo muku da wasu abubuwa da za su ilmantar kuma za su nishaɗantar, za su farkantar da masu kallonmu da kuma masu sauraron. Muna ƙara godiya ƙwarai matuƙa da gaske don ƙara bibiyanmu, don ƙara jin duk wasu shirye-shiryen masu matuƙar muhimmanci a gare ku, a gare mu. Mun gode na ƙara bibiyanmu da kuma kuke na ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu. Sanan ne zaran mun kawo muku da wasu abubuwa masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakantarwa. Shi yasa muke cewa da ku ci gaba da mana subscribe, muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske don ƙara ba mu haɗin kai, na ƙara bibiyanmu, don ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu. Da muku alamar sanarwa baki ɗaya. Ba ma iya wannan ba, ba sauran bina-binan ka ne duka. Da ku ga muna kawo muku don duk mu ɗora muku wasu abubuwa da su ne za su ilmantar kuma za su nishaɗantar, za su faɗakantar da masu kallo da kuma masu sauraro.